kalari sun kaskantar da suna karkashin hukunci. Shehu Ibrahim ya ce fa ma daga wurin shirki wal garbi farfadar ila makatin illa da shirki shirki. Shehu Ibrahim ce musu yanke farfadar daji ba, gabas da yamma kudu da arewa suka yanke daji da zuwa Makka. Musu yanke wani daji da komi ba illa da shirki shirki. Sai dan su zo su shaki kamshi na sai dan su zo su shaki kamshi na ne. Walimla Shehu Ibrahim ya ce walimla wa ainihin yau ainihin Muhammadu ya ce dan mi abin bai zama haka ba. Wa ainihin yau ce ainihin yau ni ainihin Muhammadu ni ne ainihin ainihin Muhammadu. Sara sirru fi haikali wa rai. Sirrin manzon Allah ya tafi a cikin jina da gina. Ya tafi a cikin jikina da gina. Shi ne da kansa yau rakiya idza sara khairul hayy sirtu wara'u. In manzon Allah ya tafi ina tafiya ne bayan sa inda ya cire kawo sanin nake asawa. Inda ya cire kawo sanin nake koyartawa a cikin qurba ahlu zamani kullum fazaki. Mutanen zamani na dukkan su rabanta. Rakiyan suna mautarki siwa man kala na hajji asira hawa. Cewa ce sai wanda suka ƙi hanya ta. Wanda suka ƙi hanya na wanda su zama asira hawa su zama ribicin sauransu. Shehu Ibrahim ya wani tambari ya ce kai ba kulli mulukin ardi ku gaya ma sarakunan duniya ku gaya ma sarakunan ƙasa na matu uyuruhu idan su sun yi kwanan banza idan sun yi bacci wa haza ka mulkun la ibadu janna. Shehu Ibrahim ce wannan mulki ba a san shi da kuɗi ba a yin kalbi a kashe dola ko sefa ko euro a sai wannan mukamin Shehu Ibrahim bai yiwa. Wa haza ka mulkun la ibadu janna. Ba a takara a ci wannan mulki wannan mukamin Shehu Ibrahim. Wanda aka ce ma Shehu Ibrahim kun san al'adar bayan Allah tun daga annabawa annabi 100 20 4 babu wani annabi wanda ya taho ya ce jama'a al'umma ku taho ku bi ni ne wani ku taho ku son ni ne wani ko akwai shi ya akwai shi a faɗa mana shi akwai Shehu Ibrahim ba mu ji wani annabi wanda ya yi kamfe ya ce a ce ma wani da wani su taho ku son ni ne wani ku taho ku bi ni wani ba. To haka bayan Allah waliyai haka bayan Allah shehohin ɗariƙa da faina ba su kiran jama'a sai ku to ku so ni ne wani ku to ku bi ni a'a. To haka Maulana Shehu Ibrahim da an farka ni Maula ya kire ta haike zuwa ga Ubangiji ya kira yo bayan Allah ne ya rasu da Allah ya kira bayan Allah ne kasu da harar Allah tabaraka wa ta'ala wa minhu musaddiq a cikin su akwai sun gaskata suka bi wa minhu juhudan kafirun la yusalli kuma akwai shi musu suka kawo da su ba. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim a cikin littattafan sai cewa alhamdulillahi alladhi ahrajna min al-muridin ila man aikana walau la shaytanu inda adama nuru lada asajidan wa sadama lakinna mal amlaku sajidina linadri nurihi musallimina. Shehu Ibrahim yace walau la shaytanu inda adama nuru lada asajidan wa sadama. Inda shaytan ya ga hasken annabi Muhammad inda shaytan ya ga hasken annabi Muhammad a cikin jikin annabi Adam lada adayani sadiran da ai sarada wasaliman da ai zabi amma sanar da bai da rabo bai ga hasken annabi Muhammad ba a cikin annabi Adam lakinna mal amlaku sajidina amma musali malaiku ayyuka sun yi sajada duka malaiku da Allah ya ce ma malaiku isjudu li adam fasjudu illa iblis aba wastakbara wa kana min al-kafirin lakinna mal amlaku sajidin amma dukkan malaiku sun yi sajada ga annabi Adam sajada ta sunkuyawa ba tare da wuce kasa linazi nurihi saboda dibin hasken annabi Muhammad a jikin annabi Adam musallin sun ga jari. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim yace alhamdulillahi alladhi arajna min al-muridin ila man aikana. Kai godiya ta tabbata ga Allah
wannan da ya hishe mu daga cikin masu shakka ila man aikana ya samu cewa suka yi suka gane gaskiya suka bi gaskiya suka yarda gaskiya shine Annabi Muhammad. Jama'a mu ce alhamdulillah, mu sake mu ce alhamdulillah, dan fa Allah yana so mu ya zabe mu ya sa mu cikin al'ummar Annabi Muhammad. Annabi Muhammad nan da yake Allah ya bi da shi a cikin dukkan annabawa annabi 100,000 akwai malamai yan uwana ba zan ce lokaci sosai ba. Allah ya bi da shi a cikin dukkan annabawa annabi 100,000 duka annabawan nan inda mukamin su ya zo ya tsaya a nan ne mukamin Annabi Muhammad ta shi sama. An sayar na Abdullahi bin Abbas an abshirwa da sayar na Abdullahi bin Abbas. Sayar na Abdullahi bin Abbas ya ce kana fi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam isna ashara alama. Annabi Muhammad yana da alama 12 wanda babu wani mutum babu wani tarihi wanda da ko guda a cikin su. Alamatun fawqa ra'si wa alamatun fi jabinihi wa alamatun fi aynayhi wa alamatun fi uzlayhi wa alamatun fi anfihi wa alamatun fi riqihi wa alamatun fi lisanihi wa alamatun fi kaffihi wa alamatun fi asabihi وعلامة بين كتفيه وعلامة في طوله وعلامة في قدميه. sun cika sharri ko cika ba to Annabi Muhammad shi da wannan bukari wanda ba wani da ko guda da shi cikin ta halitta Allah ba ban san wanda addu'a ayi guda cikin wani ban sani ba nan in ana samu can dai wajen mu ba a samu فأما العلامة التي فوق رأسه علامة كان النبي محمد فقال صلى الله عليه وسلم إذا مشى تذلله الجمامة إياه تبيع كيركي كيركي سيد يشكونا كنت بقول متوان كيركي كماؤنا سيوا سيد يا حديث عن النبي محمد وأما العلامة التي في جبينه علامة كساسنة النبي محمد وكان صلى الله عليه وسلم إذا أراد زيارة قوم تسبقه الأنوار إيه النبي يزيارة متاني ko ziyarci wani gari ko ziyarci wata anguwa ko ziyarci wata ƙasa tasbihu al-anwar haske ke yarda shi ya zo ya mamaye garin kabila mu ko sai an buga waya kan hanya ko ba haka bane to da ya rufi ziyara wasu mutane haske ke yarda shi ne wala mu shehu Ibrahim ai ka jira cewa idan sara khairul halqi sirtu wara'a in je yan halitta Annabi Muhammad yana tafiya ina jin bayan sa inda ya tsaka shi nake asawa shi ba kana ta idan aranna bi safarin tasbiqu arwa ma kaula asala ce Ibrahim yace mu in muka yi tafiya a wani tafiya to jikin mu ruhin mu ke rinka bukatun jikin mu yazo da ruhin mu yana wa amma alamatu lati hi ainihi alamar ce ga idanun Annabi Muhammad fa kana sallallahu alaihi wasallam yanzuru min qalbihi kama yanzuru min amalihi yana gani baya gare shi kamar ni ke gani gaba gare sa duk yadda ke gani gaba haka ke ganin baya an taɓa ganin mutum mai irin wannan sai wa ba amma alamatu da bihi uzunaihi alamar ce ga kunnan Annabi Muhammad fa kana sallallahu alaihi wasallama yasma'u sariru min qalbihi ila al-mahfuz yana jin sautin alƙalami a can qalbul ma'mur can zaune mabuzi yana rubutu yana yin buga alƙalmi saririn kalmar karkarkar kowane an rama yana rubutu za ka ji alƙalmi bisa allo yana buga to Annabi Muhammad da kunnan su na karama yana jin sautin alƙalmi a lauhin mabuzi wa amma alamatu lati fi anbihi alamar ke ga hancin Annabi Muhammad fa kana sallallahu alaihi wasallam yashmu ra'ihatun tayyibatun wa la yashmu ra'ihatun karihah duk abin da yake da kamshi shi ke shaƙe hancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma duk abin da yake da wari bai hancin sa bai shaƙa sa ba ni ba ko kai da in mun gashi ma ba da mare shi
duk abin da ke da wani bai shaka hancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa amar alamatu lati fi lisani alamar ne ga harshen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa kana sallallahu alaihi wasallama la yaqulu illa al-haqa wa la yaqulu illa sidqa bai faɗa magana sai gaskiya la yanqu an al-hawa in huwa illa wahyu annabi bai magana akan sa wa amar alamatu lati fi riqihi alamar ne ga yawun annabi Muhammad fa kana sallallahu alaihi wasallama idza tawalla hima ilmi yasir an in yayi tofi ga ruwa masu layi sai zama masu zaki iya to ya wuce cikin ruwa masu layi sai zama masu zaki ba ni ba ko kai da in mutuwa sai zama azabta wani mai shi wani ya gani mai shako yana da rafi wasu kafi asmaru usman suraji wasabbahat al-ahjaru fi wasu kafi in da kuwa suna tasbihi kafin annabi sallallahu alaihi wasallam وأمر على مدة بين كتفيه على وجه سكان كأبو النبي محمد صلى الله عليه وسلم وهو سكران مكتوبان بنور لا إله إلا الله محمد رسول الله كنرون يقولون أمر تصل حسكنا لا